ta kwato. Gwamnan mu Masari mai Akwai haƙuri. inda nan na Masari ya ce a fito. Gwamnan mu Masari mai haƙuri. Idan wani ɗan kishin da addu'a za a yi ga Masari mai katari. Gwamnan mu Masari mai haƙuri. Allah shi ma daɗin katari. Addu'ar da muke matsala ta tsaro a jiha mu duka gama da ita. Gwamnan mu Masari mai haƙuri. Allah shiri ma daɗin katari. Addu'ar da muke matsala ta tsaro a jiha mu duka gama da Ina ce ita. gwamnan mu Masari mai haƙuri. Allah shiri ma daɗin katari. Waɗanda muke matsala ta tsaro a jiha mu duka gama da ita. Gwamnan mu Masari mai haƙuri. Sarki Allah shi ma daɗin katari. Matan da muke matsala ta tsaro a jiha mu duka gama da ita. Harin samarin sarki iko Allah ka iya mana. Waje dai, Ko za mu iya ma kar ka bari mu taba ka shigar mana. waje dai, Sarkin sarki azulman ne zuwa yi majingina. waje dai, Gaban darajar dan Abdullah saka ne tsaye ba kuna. waje dai. Matsala ta tsaro a jihar Katsina kai ne da ruwan hukunta wuta. Gwamnan mu Masari mai haƙuri. Allah shi ma daɗin katari. Addu'ar da muke matsala ta tsaro a jiha mu duka gama da ita. Faɗan gana ni ne amma na hada da gaba. Waje dai, Na ga waɗansu rashin natsuwa ya saka su dubu. waje dai, Da an kada da garin gyara na gira a nakas da idanuwa. waje dai, Matsalar gaba mu dukan mu ta shafa zan yi batu fituwa. waje dai, Kar a je garin gugar kaushi a nakas da kafa. waje dai, Har kai a ciki har ni a ciki in mun shiga damuwa. waje dai, Waɗansu suna cewa gwamna na ifi da hakukuwa. waje dai, Na san haka amma jagora zai rarraba har nawa. waje dai, Sai ka kama sai na kama girki a gidan yawa. waje dai. Wannan maganar fa tana da yawa ba itin ta dubu nawa. Baba Musari yana ta shirin matsalar ya gaya gama da ita. Gwamnan mu Masari mai haƙuri. Allah shi ma da dinkatari. Addu'ar da muke matsala ta tsaro a jiha mu duka gama da ita. Ka taya mu kuɗin sarki Allah mu buwa yi mu dogara. Waje dai, Da kai sati kai wata kai ne kai shekara. waje dai, Idan ba mu zumi kuma ba mu da ba'adar tsallake kaddara. Wannan yansa na fito da gudu jama'a na fito shira. waje dai, Wannan matsala da ta damu jiha mu yarda da kaddara. waje dai, Jama'a ku yi fatan alkhairi kuma mai hakurin jira. waje dai, Komai ya yi farko zai karshe inda wanda ya takura. waje dai, Kuma mai hakuri shi ke nasara jama'a mai haƙura. waje dai. Masari ya ce mu zage addu'a dukan mu mu yunkura. Din sun da masari rana baki baya rasa fassara. Tukunan kadana wa mai daraja dukan mu yake kira. Yara na jiha sai mun taru addu'a kuma ta ce mu fita. Gwamnan mu Masari mai haƙuri. Allah shi ma da dinkatari. Addu'ar da muke matsala ta tsaro a jiha mu duka gama da ita. Gwamnan mu masari tuntuni ya canza da abubuwa. Waje dai, Ya shirya ayyuka burjin kuma ga abu yayyawa. waje dai, Ba ma fatan a taba a bari inganta garuruwa. waje dai, Harkar noma harkar ilimi tilin ka yi sha'awa. waje dai, Gabarin samar da tituna inganta gurin zuwa. waje dai, Wata walla harka ta lafiya tsari yi mai yawa. waje dai, Kafin kau da zaman banza duk ga su ɗaruruwa. waje dai, Tsarin layin ka tsaya da kafa sai mun da hakukuwa. waje dai, Dukan wannan tsarin da ake mune fa da karuwa. waje dai, Talakawa kun ji fa alhairi a jihar mu hawa hawa. waje dai. Matsala ta tsaro na so ta hana ribar mu ta hawa hawa. Tilar kuma dage da addu'a matsalar mu ga an gama da ita. Gwamnan mu Masari mai haƙuri. Allah shi ma da dinkatari. Addu'ar da muke matsala ta tsaro a jiha mu duka gama da ita. Ka ji masu adawa sun ruɗe sai da maduma suke. Waje dai, Aikin banza jifan kore gurgun ta gida suke. waje dai, Gida ɗaya ne kowa ya taho ɗakin shi ciki yake. waje dai, To in ka ce a rufe ƙofar kai wanda gida kai. waje dai, Dan APC dan PDP ka tsinin ga ciki muke. waje dai, Tilar ka taho na taho mu haɗe kishi na gida muke. waje dai, Ku babu masari akan gwamna ka tsinin ga ciki muke. waje dai, Magana ta tsaro a jiha ku sani aikin gandu muke. waje dai, Noman gonar
fari wannan matsala ta dame shi tabbas haƙuri yake kuma mai haƙuri shi ke nasara kuma kuwa ya dake kullum ƙoƙari yake matsalar ya ga ta ce da alamu ya kawo ƙarshen duk matsalar mu ga mun sake da lati ka ƙara daɗin kaimi matsalar ga ka sha kwana da ita Allah shi wa daɗin ka tari waɗanda suke ta rubutun ƙarya akan su yi mun sani ba na kula wanda ya bar zane tun da wuri ya bar gini komai za su yi aikin ya baya kurum su yi mai kani shaidar da makai fata ko dai ku raka ta gurin gurin da adam mata in wale shi suka ce a zo ko ya biyo hanya ta kwarai baya da na sani jihar katsinawa sai da lati muna da ɗayan jini da dukan wani gyare kare shi muna da abin gini idu wanda ya ce mun nai suka Allah ya isar min na ce katsinawa sai mata walla na garke warin gani waka ta tunatarwa ce ne kan babba da gangani kuma dake a addu'a dukkan matsala mu ga an gama da ita Allah shi wa da dinka tari sanari da karzike dan waken su ya fa kuɗi yake dubuci gwamnan masara ashe layin shi fari yake wani ɗaya ya kuma wannan aikin na gida nake daga nan na kirawo LLC office a ciki yake Dakta Alhaji Mustapha Inuwa kwamitin da tsaro yake addu'ar mu akan harka ta tsaro matsalar mu ga ta take da sifikan nan na jihar Katsina aiki na kwarai yake sifika ma yaran sai duk matsalar sai an kawar da ita Allah shi wa da dinka tari to ga sako na kwamanda nan dan gaske na can sama ma'ana inji ne a mun tare sake rubutan kwamandan nan na masari da ke aikin shi da hikima mutane sakir ya ce na fi kara tuna muku al'umma mu jaddada da maganin matsala da ta gaddama da zanar mu ta har mu ce wannan matsala sai mun gama da ita Allah shi wa da dinka tari shi Allah ya san nufin matawalle shi ke shan jihar mu yake domin ya kamar gabar da zunan ba ne ma yake ya aje ba a ce Allah ya san nufin matawalle ba ne ma yake ya aje ba shi ke shan jihar mu yake domin tsarabar gabar da zunan ba ne ma yake ya aje ba amai baiwa dai idai suke da hurewa mulke bai zan mai gudun tafiya ba malam aka ban yo karin magana ba wani ya gane wani ai ba za ya sani ba da kun san ba ko shi ake wawarawa can dai yaro karami ya girmama babba na kan doki ko ba a hana shi guduwa kusan darajar ku gar da ba igiya ba kusan rarara a jami'ar magana ne kudin ihu na jin gaya wa mutane shi ne kyan ɗansa ba a gan shi da zane sau baya wuce kai karin magana ne kai ka miƙe kuwa ka ɗarin wani zaune daga jin taku na gidan gwamna ne da lati farar aniyar jihar Katsinar mu ba ne ma yake ya aje ba
amince. Baba Masari A baba. domin wasu na kallon hakan na kasace. Baba Masari baba. Wani ko kai ko ke ita har ka zanance. Sannu Masari baba. Jari mu gyara jarar malikairi cewa. Baba Masari baba. Allah ya kamata mu yi hakan ta kasance. Sannu Masari baba. In mai kishi ya taho mu ce ci jihar mu. Allah ya san nufin matawalle. Ba nema yake ya aje ba. Shirye-shiryen jihar mu yake domin daga martabar katsinan mu. Ku kula maganar bebe kun san rabin da kwatance. Mai gani ya maza dan kar a yi kuskure ya magan yawa. Jami'a aka ishe dan in kaji kafiyar magana dawa. Mai gidanmu nagartacce shi ya wuce makwatan yawa. Maganar mata wallan hausa nake in tari a takaicewa. Ijamu dai dallacin katsina ko shiru magana ce. Dukkanin mai kishin katsina ai da ka iya amince. In Allah ƙara tsare ka sifika in ka ganin wadda ce. A kira ka sifika gwamna rabu ne ya amince. Mata wallan hausa nagarta ya ce nake muku rance. Kuma dallatin mu na katsina albahar na jihar mu. Allah ya san nufin matawalle. Ba nema yake ya aje ba. Shirye-shiryen jihar mu yake domin daga martabar Maganar katsinan mu. baitin ya injiniya ku rubuta. Baba Masari baba. Domin ku aje in na gama ku karanta. Sannu Masari baba. Kwamandan nan na masa arewa da mugunta. Baba Masari baba. Ya ce a yi waƙar sa'adda ku jiga ta. Baba Masari baba. Kuma inna a yi ta a duniya da bazata. Baba Masari baba. Gaban ban faskara musu sun leda nan. Sannu Masari baba. Ga kurzan kwamishinan masarrufa kenan. Sannu Masari baba. Na ga Sulaiman na bazkari kenan. Baba Masari baba. Sani da lamiwa dole na yi maganar shi. Baba Masari baba. Dan ya zama mai kishin mutunta jari shi. Sannu Masari baba. Kaji kwamishina na safot na kanzu na dashi. Baba Masari baba. Ina latin kanzu na Allah kare tsare shi. Sannu Masari baba. Dan kullum buri ne ijare jaru. Allah ya san nufin matawalle. Ba nema yake ya aje ba. Shirye-shiryen jihar mu yake domin daga martabar katsinan mu. Shi Allah ya san nufin matawalle. Ba nema yake ya aje ba. Shi kishin jihar mu yake domin daga martabar katsinin mu. Allah ya san nufin matawalle. Ba nema yake ya aje ba. Shirye-shiryen jihar mu yake domin daga martabar A ce katsinan mu. Allah ya san nufin matawalle. Ba nema yake ya aje ba. Shi kishin jihar mu yake domin tsare martabar katsinin mu.